Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a barkanku da zuwa wannan tasha tamu mai tarin albarka, wato tashar Hausa AATV. Insha Allah yau zan fara kawo muku sabon shiri wanda muka wata ke fasaha da Hausa. So insha Allah bayanin zai biyo yau shine akan wata tambaya da mutane suke ta yi tun da dadewa. Wai shin gaskiya ne za a iya samun kuɗi a YouTube? To ansar tambayan wannan shine kwarai da gaske za ka iya samun kuɗi fiye da yadda kake tunani da YouTube channel. To mutum zai so ya san cewa ta yaya zai samu wannan kuɗi da YouTube channel. So an san tambayar ka shine wato za ka iya samun kuɗi sosai masu yawa tamkar wani babban ma'aikacin gwamnati idan ka kiyaye ƙa'idojin da YouTube suka shimfiɗa. To na san har wa yau za ka so ka san wani ƙa'idoji ne YouTube suka shimfiɗa. So wannan ƙa'idoji su ne: na farko dai ka ƙirƙiri abu da kanka, kar ka ɗauki abinda wani kirkira ko bidiyon wani ka ɗora akan YouTube channel ɗinka. Wannan laifi na ɗaukan kayan wani ko kuma bidiyon wani ka ɗora akan YouTube channel ɗinka zai iya sawa kai tsaye YouTube channel YouTube su kulla wannan YouTube channel ɗinka, su jefar da ita, ba za su ƙara waiwayarka ba. So wannan yana ɗaya daga cikin sharuɗa. Sharaɗi na biyu shine ka samu followers ko kuma ce subscribers su zama masu binka har kaman kimanin 1,000. To wannan mutum zai yi tunani cewa ai hada subscriber 1,000 ba karamin aiki ba ne, amma sai ka kula da cewa shi YouTube channel ana yin shi ne ba don gari ɗaya ba, ba don ƙasa ɗaya ba, ba don nahiya ɗaya ba. Idan aka sa bidiyo a YouTube an yi shi ne don a watsa shi duk duniya, wanda hada subscriber 1,000 ba wani abu bane. Insha Allah in Allah ya sa aka yi shi cikin sa'a. Na uku shine kallo. A ce an yi kallo akan YouTube channel ɗinka har na awa 4,000. wannan ma insha Allah ya danganta da ainihin interest da mutane suke da akan wannan bidiyo naka. Insha Allah za ka gani wannan zai haɗu ba tare da wani bata lokaci ba. Sannu ba ta hana zuwa in ji 'yan magana, sai dai a daɗe ba shi ba. So idan ka haɗa wannan sharuɗa guda uku, sai wannan na ƙarshe shine monetization. Shi kuma wannan wani seti ne akan YouTube channel ɗinka wanda za ka yi shi, amma sai lokacin da ka haɗa wannan sharuɗa na sama, su ne subscribers 1,000 da kuma kallo na awa 4,000. Idan har ka haɗa wannan kai setin monetization, to insha Allah a wannan lokaci YouTube su za su neme ka ta hanyar Gmail ɗinka ko kuma namban waya, su sanar da kai cewa to yau fa lokaci yayi da YouTube channel ɗinka ta kai matsayin ta kawo ma kuɗi. Saboda haka za su karɓi details ɗin da suke bukata, ainihin bayanan da suke bukata kenan, wanda za su yi aiki da su wajen turo ma kuɗi. To har wa yau mai sauraro zai so ya sani kamar nawa ne ainihin mutum zai iya samu a sati ko a wata. To wannan an san tambaya shine wato za ka iya samun kuɗi kimanin $10,000 ko 100,000 ko 1,000 ko fiye da haka, gwargwadon yanda kai sa ainihin channel ɗinka ko bidiyon ka suka karɓo. Yawwa, so tambaya ta gaba na tabbata mai sauraro zai so ya ji, to idan YouTube za su biya ni, ta wace hanya za su biya ni? Za su yi amfani da account ɗina ne? To YouTube ba sa buƙatar account number ɗinka, kawai abinda suke buƙata wannan Gmail ɗin naka wanda ka buɗe wannan ainihin YouTube channel ɗin da shi, sai kuma namban ka. To idan sai karɓi wannan bayanai,
za su biya ka insha Allah ta hanyar Western Union wanda ana samun shi a kusan kowace ƙasa, ko kuma MoneyGram wanda kawai wani code ne za a turo maka na sirri. in ya so idan ka je wannan bankuna sai ka gani kana ba su, za su amince, za su baka abin da ya kamata a baka. Yau to insha Allah ina fatan kun ji daɗin sauraron wannan bidiyo namu. Ba za mu tsawaita ba, za mu takaita ya zama na yadda mutane za su saurara ba tare da sun damu ba. Kar ku manta ku danna mana subscribe da kuma ainihin like. So gashi nan kamar yadda yake a ƙasa sai ku danna, saboda wannan channel ɗin tamu matashiyar channel ce da muka yi ta don mu taimaka matasa wanda suke zaune ba su fahimci me ake nufi da wannan abubuwa na online business ba. Saboda haka ku farka daga bacci, ku yi abu, wato ba ku bukatan cewa sai kun yi dogon karatu, kun tafi jami'a, kun yi masters, kun yi degree. A kowane dan adam akwai baiwar da Allah ya bashi. Ka yi amfani da damar ka samu ka yada wannan ainihin baiwa da Allah ya baka, sai ta zama na jari a gare ka. To ba tare da bata lokaci ba, insha Allah a nan za mu dasa aya, amma ga bidiyon mu na gaba insha Allah za mu kawo muku bidiyo akan yaya za ka bude channel, YouTube channel akan wayarka ba tare da kai amfani da ko kwamfuta ba ko kuma zuwa wani kafe, cikin sauki kuma insha Allah ka amfana da ita. To wannan shine insha Allah, da haka nake cewa huta lafiya, haza wasalam, sai an ji muku.